ku yi mana subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Lafiya? Kamar ya lafiya. Da bari ki jin gaya miki. Kafka ne duba macen da take supporting kamar ki. Sai aka yi mai kuma. To alƙur'an ban cire kowa ba. Kafka ne duba kyakkyawa kamar ki. Banda dai ƙarawa aya zagi dan saurayi. Ba ki yadda ba. To bari ki ji magana gaskiya Zainab Indomie. Ni fa a zuciyata na ji na kamu da sanki. Ba zan yadda ya kuɓuce min ba. Yes, alhamdulillah. Na karɓi soyayya ta. Ba da kai nake ba. Yayi kyau. Yanzu ya sarki a duban lamarin nan. Babu ruwan alalu. Ka ga yadda ka yi kyau kuwa? Ka yi wani jiki. To ni ba na son ki. Sai da Indomie nake so. Duk da dai na san ba lalle ta so ni ba. Saboda ba wasu kaya masu tsada nake sawa ba. A haka ma kamun. Yes.